Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Alewanci ko da ku ci. A lokacin kowa ya tsorata, saboda 7 na dare ya ci. Sai SS suka ce, innanillahi wa innanillahi raji'un. Dame ni da tambaya. Haka dan uwana ya je ya kai wannan kudin. Lokacin da zai tafi sai ya gaya min wata kalma da ta girgiza ni. Ta ya miliyan 6 ta dawo naira 100,000. Sai na sake mishi text na ce ka yi haƙuri ba mu da shi ne. Kai mun ragi. Ya ta nake neman ragi. Na ce ka yi mun ragi. Sai ce mun sai ya sake mun text. Cewa ya bar kuɗin miliyan 5. Amma in cire 100,000 na ta baya. Miliyan 4. Wai? Nawa ne. Kofi na idan za a yi min aure sai a bani shi. Mama ta bani shi in a yi min aure. Yaushe kenan? Sai an jima ai za a aure ni. Waye zai aure ki? Baba mana. Ah!